Hakika dai abokai na Hausawa da yawa sun taba yi min wannan tambaya akan cewa kan dai a ina kika koyi harshen Hausa. Gaskiya dai wannan wani abu mai ban mamaki kuma mai ban sha'awa gare ku gani yada ban taba zauna a ƙasashen Hausa ba kuma iyaye na basu iya harshen ba. Yaya aka yi na iya harshen Hausa haka? Game da wannan akwai wani labari da ina so in gaya muku. Wato yayin da nake sakandare na taban karanta wani bayani dangane da nahiyar Afirka, inda na fahimci cewa nahiyar Afirka wata nahiya ce mai dogon tarihi. Akwai hamadar Sahara, akwai kogin Nilu da Dala da dai sauransu. Lali duka waɗannan abubuwa sun bani mamaki kuma sun bani sha'awa sosai. Daga wancan lokaci suna ƙuduri aniyar ƙara fahimtar Afirka idan Allah ya bani dama. Kuma sa'a da na yi ita ce yayin da nake zabar mai zan koya a cikin jami'a bayan na ci jarabawar neman shiga jami'a na samu labarin cewa jam'iyyar koyon harsunan waje ta Beijing tana daukar ɗalibai masu sha'awar koyon harshen Hausa. Hakika dai a wancan lokaci ban san komai ba game da harshen Hausa, sai dai na san cewa harshen Hausa wani harshen da ake amfani da shi a nahiyar Afirka. Amma ina ganin cewa watakila harshen Hausa za ta iya kasance wata kyakkyawar hanya gare ni domin na ƙara fahimtar Afirka. Sai daga baya na fara koyon harshen Hausa a jami'a har na samu digiri na farko. Daga baya na shiga sashen Hausa na gidan rediyon gasar Sin har zuwa yanzu. Yayin da nake bibiyar tarihi na dangane da harshen Hausa na tsawon shekaru 20, har yanzu ina ganin kamar mafarki ne. Haka duk Allah ya ƙadara. Amma na gode Allah sosai da ya bani wannan dama mai daraja matuƙa wajen ƙara fahimtar al'adun Hausawa da kuma na Afirka ta hanyar koyon harshen Hausa.